ta bin shi. Me ya sanya ki mantuwa ne? Kin taɓa ce min da ni ki kai sabo. Ban ga alama ba ko ta zaki dainawa. Ban so na furta ba, ke kin sa na furtawa. Baki bani hujja ba wadda za ta gamsarwa. Kin nuna so a garin na boge, ni kwa sa'ilin na dage. Akan kauna take da sai na zage, ba ruwa na da masu kage. Na tasha kunne he bani waige, ashe na